Sadiq Salis Production. Aya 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 mai nono, in butun garadi ne aya ke lamba ɗaya ce. Aya mai nono, kin ji da ke ɗaya ce. Aya aya mai nono, aya aya mai nono, aya aya mai nono, kyakkyawa ce daga ke an ƙare. Ki sanar musu na zo ɗauke da goro. Babun mamaki ne babban sanne miki ƙauro. Maza ja ki kai ni gidan ku karki gane miki yaro mai da ni tauraro. Hasken rana in ya fita kome sai ya haska, ita zuciya mai gaggawa kome sai ta saka. Na sanar miki zancen gaskiya ko za a yi mini duka, ni da ke ɗaya ce. Aya mai nono, aya mai nono, aya mai nono, babu tannadi daga ke an ƙare. Butun garadi ne aya ke lamba da ya ce, kwalliyar mata bata kai ba ko sun yi ma burga ce. Mai kyau da diri mai haske aike dinka daban ce. Aya mai nono ko an tace. Budurwa ta ce daga ke bai kare. Aya bai nono in fagen garadi ne aya ke